To fa, sabuwar jam'iyya, sabuwar Najeriya ana shirin haɗa ta tsakanin Kwankwaso da Peter Obi da kuma Atiku Abubakar. Na san duk wanda ya ji wannan shirin nasu zai tabbatar da cewa wannan shiri ne suka ɗauko shi domin a gyara ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani dalla-dalla za mu zayyane muku shi a cikin wani tashar tamu mai albarka. A yanzu haka ana tattaunawar kamar yadda gidajen jaridu suka wallafa cewa an shiga tattaunawar ne tsakanin wannan manya-manyan jigajigan ƙasar ta Najeriya mutum uku. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo maka a cikin wani tashar tamu mai albarka. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alama karrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zaman domin jin cikakken rahoto a tattare da sabuwar Najeriya da za a kafa tsakanin Kwankwaso, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar. Kwankwaso, Peter Obi, Atiku Abubakar a yanzu haka sun shiga ganawa ta musamman domin haɗewa a gina sabuwar Najeriya. Wannan jigajigan Najeriya guda uku wanda kowa gayya ne a cikinsa mutum biyu 'yan arewa mutum ɗaya ɗan kudancin Najeriya za su haɗe ne domin su kwace ƙasa a hannun Asuwaju Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar na yanzu Asuwaju Bola Ahmed Tinubu wanda bai kai kimanin shekara biyu akan mulki ba ake tunanin ya gaza ga wannan mulkin na ƙasar. Hakan ne ya jawo manya-manyan arewan suke tunanin za su haɗa sabuwar jam'iyya domin a kwace wannan mulki a hannun Tinubun su ma su gwada sa'ar su ko Allah zai sa a dace. Muna tunanin in dai hakan ta faru bi iznillahi za a iya samun sauki a ƙasar ta Najeriya, amma kai kuma ban san ra'ayinka ba mai sauraro. Domin kuwa tun a wacan shekarar ta baya da aka gudanar da zaben abin da aka so a yi a faɗin ƙasar kenan ta Najeriya gabaki ɗaya. Amma kuma hakan ta gaza faruwa a lokacin kowa ya ja danga ya ware gefe guda tsakanin Kwankwaso da Atiku da kuma Peter Obi. Amma mai sauraro me ra'ayinka ta tare da wannan cikakken rahoto da maka ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba duk sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimurin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyo.